To bismillah da fara faɗata zan magana bisa ƙosai koko da ƙosai sannu maraba kaf a abinci kuna can farko. Dumacinku ya gode Allah ba ni'ima ya ta ƙosai koko. Tun a haɗin ku ƙwarai da basira babu abinci ya ƙosai koko. Dan ko idan ka yi dace safe tun a kare ka ci ƙosai koko ba wani sauran inda baka biɗar wata cimar ganku sai fa da yamma wajen almuru ka ji amanar ƙosai koko in ka ji gaye na zuba zance to ya sadu da ƙosai koko ko kaga malam na ta karatu ko kafinta akan katako ko kuma mai noma da fatanya in yayi duke haro ya dauko ko kaga sarki na ta kilisa ko hudu ba liman ya sauko kai ya aboki ba ni kularka je tafi bariki filin narko zaka ga soji suna kokoyi dan sandan sama can ya sauko ga su alayi dan fareti sun yi gabar da gudu sun tako kaga idan mafarauta sun zo wasanninsu suna janjanko ko ka gansu a daji watse sun yi wa zomo wawan tarko ko lauya a barandar kotu ko alkali yana yin baiko ko direba akan hanya ta yi ko ka sadu da sarkin dakko kai malam bari dai na faɗa ma kaga mawaƙi in fa ya leko in ka ji yayi batu na basira to tumbin shi da ƙosai koko na yaba sirrin malam ƙosai in ka haɗa shi ka ci shi da koko dan kuwa in dai jura wuya ne babu kamar maci ƙosai koko gashi da daɗi gashi da garɗi ƙosai sannu abokin koko mu a garinmu idan kaga ƙosai gefe kaɗan kusa ganan koko domin duk wata mai yin ƙosai dole ta samu ƙawa mai koko shi ya saka a arewa manoma sun fi kula da hatsin yin koko in suka noma har suka nome ranar girbi su suka aiko za a zuba a buhu a aje shi ba a fitar shi fasairan koko sai a gwada shi a kwano dan a yi surfe gatan koko a sa shi ruwa ya jiƙe jab sai a tsame shi a kwallon koko sai a zuba masa kayan ƙamshi za a amarkaɗa geron koko sai a saka shi zanin yin tata kun ga da kamu ake yin koko to daga nan fa ruwa tafashashe za a zuba a ruwan yin koko wayo Allah ni wayo ni ƙamshin koko babu kamar sa idan ka shako yake mai sha'awar yin koko to ki yi gasar domin karko shi zai sa shi fari yayi tas mata sannu da damun koko mu a gidanmu a karya kumallo ba a raba mu da ƙosai koko yara in suka tashi da safe ba su da zance banda na koko ni Mahamudu akwai ni da sa'a duk mata na sun iya koko kun ga Khadija gwanar yin ƙosai Maryamu da so gwanar yin koko kai ku tsaya ku ji labarin su Dija da Mairo iyayen koko tun wata rana a 2010 na fita yawon neman koko da shigarin tankar ba kowa tun asuba naka neman koko nai ta dawafi birnin kungu sai da na gane gidan yin koko tun daga nesa nake jin kamshi baki buɗe miyau ya sauko sai na tsaya kusa bakin kofa ɗauke da kwanon ƙosai koko nan nayi dako ba wani yaro dan ya siyo mini ƙosai koko gashi tunin yawo ya tsinke na shiga shauƙin ƙosai koko can daga baya da murya nesa ji nayi kai ke neman koko take na juya dan na ga waye sai na ga ya usani ta leko gata da haske ga annuri gata da kunya Dija ta farko take gabanta na ina eninni naka neman koko nan fa ta sa duka hannayenta Dija ta kare fa fiska farko ta ga kalar kallon da nake yi na shiga shauƙin Dija da koko
to da ta gane ni na zauce sai ta cane mini ba ma koko. Mu fa'anan ƙosai muka soya yaya na ganka da kwanan koko. Sai na yi jim na cane mata dije to a ina aka damun koko. Yanzu ki je ki kunso ƙosai sai ki raka ni gidan yin koko. Nan ta shige gaba ni kwa na bita Dijatu matar Muda ta farko. Ni da Khadija muna yin taɗi har muka tadda gidan yin koko. Sai ta cane mini sai wata rana nan ta aje ni gidan mai koko. To a gidan kokon ma malam nan naga mai rofara ta hasko. Bani faɗin labarin mairo in a waje ba ƙosai koko. In kwa kuna son ji mallam mai sai ku aje mini ƙosai koko. Kun ga dalilin ai mini ƙosai mu da na auri Khadija a farko. Shi kuwa daɗin ƙosai dole a ci ka haɗa shi da koko. Shi ya saka ni na ƙaro mero dan a gidan ayi ƙosai koko. Dan haka malam kar ka yi wasa kada ka auri marar yin koko. To jama'a nan zan saka aya baitoci 70 muka aiko domin nuna mutuncin ƙosai. Rabbi da ɗamin ƙaunar koko.